mukaya me na mo kana yo de sa anan nan na son yi sai anan ai na baga iki aba arto sunan ka kai gen nan ne me na da mun kana ka tafi mu anan ba ka san yin anan ba ka bar nan ne mu dumi yarba ba ba na ne nan lord ka zo ka cire kayan kaisa na sa din wallahi ku sai ka ka da ka ka da kin ture ne kana shan wiwi ko kin ture ne kana shan wiwi ko wai Allah Nani ya sereni kai matum kiran kai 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 kunin nan kuna wasanne ko wannan marin gaskiya ne naji tuya da canshi Allah na rantsar Allah naji tuya ni ba ne ne naka ba mari ba mai don ayyaka ka rantsa mari ne kai mata na rantsa zunubin ka yafi na duniya wadda kai ba ka san matum fari kaga matum ya fari kanin yasu ne ba kaba ga yesu yanzu kaba ga mutumi kama kaga duk mutum fari ka tiba ga yesu baki za zo za zo za amerikanin yesu ka shiga uku ke ma nan nan za zo na shurbe za zo na baki wuri da ba wani kana yi kaman bebe roba ba za ka nasu ba gashi ka shan marin amala kai ban san yarin ka ba ma ka nasu kai ba ka san yesu ba haka ne yesu yake You must pay for this.